Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Shin menene ainihin magana akan zanga-zangar da ake ta yi a ƙasar nan? Gungun matasa da haɗi da gungun al'umma sun taru suna ta zanga-zanga a cikin ƙasar nan baki ɗayanta. Sai dai ita wannan zanga-zanga ta rabu ne gida-gida inda kowa da kalar tashi wacce ya ɗauko kuma wacce yake akai yake yi. Ita dai wannan zanga-zanga ta samo asali ne daga kudu inda suke zanga-zanga akan wai EndSARS, wato a dakatar da hukumar nan wacce suke haɗe da jami'an tsaron 'yan sanda wato SARS. A inda ake ta gabatar da wannan zanga-zangogi dai a cikin ƙasar nan baki ɗayanta, an samu cewa jihar Kano tana ɗaya daga cikin inda zanga-zanga abin ya tsamari har ya zama musu kamar faɗa-faɗa rigima-rigima, inda har rigima ta kaure a nan kan titin Airport Road da ke jihar Kano. An samu rahoton fashe-fashen gurare da kone-kone haɗi da jikkata wasu da kuma farma jami'an tsaron 'yan sanda wato na farin kaya da kuma wanda suke sanye da uniform din. Sai dai wannan tashin hankali da yake ta faruwa, ainihin maganar fa ba iya jihar Kano abin ke faruwa ba, dan abin ya shafi wasu jihohi da wani bangare na kasar baki daya, inda ake ce tashin hankalin yana iya kawo barazana ga yankuna da dama na cikin kasar baki ɗayanta. Domin kuwa wasu gungu na matasa wanda ba ainihin mazauna jihohin ba su suke tada wannan gungu na husuma da kuma hayaniya da kuma husuma ta rigima ta kabilanci da kuma ta addini ma baki ɗaya. Sai dai an samu rahoton cewa gwamnati na iya bakin kokarinta don ganin ta dakile irin wannan abubuwa da suke afkuwa ba tare da wani izini ko kuma wani abu ba. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Idan wannan da karanka na farko ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.